muje zuwa farin sarki kwankwaso an gurgurin salamatu dan Musa kai wa makiyara ta ka shaga ban magautan nan dan ba za su karbaci ba uwar rago ake yi wajaje ni na ba su yaye ba kwasin ya abdullahi tarauni honorable abdullahi mai kalbi suwami ai ko ana za to rangiwa ya girma rasan kura ai dole ne bikin yar gata a shagun dumbawar gara kwasan mu jan zakara ne Allah ya yadda ya tsara masa arzikin shanu ku sani dole za su sha madara wallahi ko su ga ya ko ne ba a hada da kanwa ba kwankwasa ai kai wa makiya faki zuciya ta jagoran mun san ba ta zamo kazama ba ba ta zamo kazama ba ka saka banka inda take so kwankwasa mun biyo baya wani shiri wani iya yaki zani haka ke dadanya raskwana uwallin sabi ka girma mai bakar kunya magana ake ta siyasa kai ne gaban su ba wani ba ashe kwalijin kai nisa wallahi gorba ta gagar taunar amana sai nasa dare adam fatake bacci yana gurin kasa ka fi su daraja da nasibi kuma ba su kai ka suna ba ba su kai ka suna ba gangaren uba ga gwani kan wa ba irin talasa ba kuma su ka kara bugu domin ba ka buga a daidai ba ga kasuwa da shan Allah gaba gargam wandan karfe kafin ku ba kai musu nisa kuma ba sa su ganka ba ku kare jaddada musu hanya ba a kade ta ko anja duk mai karo da dokin kwankwasa Allah idan sa sai ya ja wani kare da buzun kura balle na mallaka jaja kai ina ma zan sike ga wani dan baniyar sa wargi ma a dala dala sun yi suluki dan sun bige da rakadi sun fara gane lasari aji baya hana gida nulki kwankwasan mu ne na amana yau shimfidar ka ta yi fadi wannan shi dukkan al'umma ce bai dakatar da kowa ba aladiya da kadan yaki gogi sanin ka sai taru na gana hatimin zamani baya daga gure buru dan Musa kai fadin na daban ne ko da dubun ka sun je rau kashin da ya fi karfin kura ba dai kare ya dauko ba garahuni a dandan gane shi ne ya da har baya kwankwasan mu ikon Allah ka ga gane su sun buya a kushi ko ya tsage kun san yana gaban kwarya mai kokarin ya kinkimu dutse ba zan hana shi gamo ba idan ana bayanin kwankwasa duji kawai ka yi kallo suna ganin ka kautin rimi yau ka wuce makololo wannan shirin na Allah ne murucin jiran mu ya bullo mutan kasa miya ta nuna ba za mu cutuwa mu gaya ba gadan gaya duk wanda ya hauka wallahi ba yin bacci kutala mai buhun ma koko tuntuni gunar sa ta dace wallahi mai makwabtar zaki sai ya hada da fadanci adan aya na tauna ne ba ta kai martabar ta gero ta tashi ina godiya ina jirgi ka fara tattare kayan ka mun kusa kade ka kadagi yau ma dugu ka sata amsa ba yau da ramure wargi bagagar magauta gamji bai iya fada da kowa ba goga abarka sai dai Allah ka firgitar da yan banza ga uban maza gogar ma kowa ta baka sai haza saka gaban ka inda kake so jika na sana dan Musa ke hango ne sa sauran ba za su hango ba da kaza an kashe shago ne mai ban kade uban layu
kasha tabara kasha ya san kazar ta furgicin mayu ga falliya kamar dawi suna ganta wanka dan gayu wajen batun ado ko tsabta ba za su kai ga wanka ba rigiji gabda ka ga wurta to dan mana ku kai sarki idan ana kidan rangwangwan sai dai aiwa ku bangwanki shuri ta baka sai an shirya ga dole nan kuwar naki madugu kasa ta amsa ba za mu bar tiraka ba muna gidan jaka dan yaki mai yiwa garkuwa gyara gangaran ake magana wannan da yayi wa muni tazara su magiya ta kan hanya hukunci ki babba har yara inda madugu ya wuce hanyar ma ba za su hango ba bandawa kuna rike jeji dadi ga kai akwai sauri zama cikin shiri sai kwankwasa sun kasa ta kasan dauri gadan wuya yana tsaye ce musu wane wuyan sai ya kauri karshe na madugu dan Musa ba dai mutum ya hango ba kana muna da abba kabir yusuf gida gidan mu ya dawo da shi da dubuti kwa marata aminu shekarar mu ta jiyo honorable abdullahi mai kana masu kai kawo ta rauni ta riga ta dinke ba za mu ci tuwon mu gaya ba